Ko kun san wane ne bebin Sama M Inuwa? A hirar da ta gudana tare da Sama M Inuwa da jaruma Hadiza Gabon a yau, jaruma Hadiza Gabon ta yi carab ta tambayi Sama M Inuwa akan shin wane ne bebi. Ta rufe bakinta gum ta kasa ba da amsa domin bayyanar da wane ne bebi, sai dai kawai ta buɗi baki ta ce bebi shine bebi, kuma sannan take cewa duk mai tunanin sanin bebi ya aje makaman yakinsa ba zai bayyana ba. Domin san bebin nata ma ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne ko Nijar da ake magana. Jaruma Sama M Inuwa ta ci gaba da bayani kamar haka, take cewa shi bebin nata ɗan ƙasar Ghana ne amma san baya rayuwa a ƙasar Ghana, yana can ƙasar Amerika, kuma ita ba za ta bari kowa ya san wane ne wannan bebin nata ba, domin ta ce har bayan aure ma ba za ta bari a san shi ba. Amma jaruma Hadiza Gabon ta yi ƙoƙari matuƙa wajen tambayar ta wane ne bebin, sai dai ita ta toshe kowace mafaka da za a san wane ne bebin nata. Kuma sannan jaruma Hadiza Gabon ta yi mata tambaya akan cewa ana yawan cewa dukkaninsu matan da suke cikin masana'antar Kannywood masu tasowa a irin shekarunta a wannan lokaci suna da GLK. To wai shin menene bayani akan GLK? Za ta iya yin bayani dangane da GLK ɗinta da kuma ta sauran ƙawayenta? Jaruma Sama M Inuwa ta ce ba za ta iya bayani dangane da GLK kowace jaruma a cikinsu ba, amma dai ita tata bebi ne ya sai mata. Wai shin wane ne wannan bebin? Shine tambayar da mutane har yanzu suke neman amsarta ba su samu ba. Amma idan ba ku manta ba a baya, jaruma Sama M Inuwa ta bayyanar da sadakinta a hannunta, wanda take cewa bebin shine ya bata sadakinta a hannunta, amma kuma an tambaye ta akan maganar auren ya aka biya sadaki kuma ba tare da an zo an ɗaura aure ba. Jarumar ta faɗa da babbar murya cewa har yanzu ita ce take ta zagaye-zagaye ba bebin ba, amma inda ta so a yau ma in ta magana bebi zai zo a ɗaura auren nan. Shin jama'a wata shawara za ku ba wannan jaruma? Menene ra'ayinku akan wannan magana da jarumar ta yi?